Assalamu alaikum friends. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ku fara samun kuɗi online ba tare da kun yi investing kuɗin ku a ciki ba for free. So don yau ne farkon zuwan ku wannan channel namu, ka danna mana subscribing, ka mana liking sannan ka yi sharing wannan bidiyon wa friends da abokai domin su amfana. So a yau ina ɗauke muku da wani application mai suna Gemgala. Duk wanda ya san application ɗin Gemgala zai san Blockbuster. So a yau zan yi bayani akan Blockbuster. Shi menene Blockbuster? Kamar yadda kuka sani, shi application ne wanda za ka samu daman yin aiki kuma a biya ka. Za a baka coins, wannan coins ɗin in ka tara shi ya kai wani adadi wanda za ka iya cire shi, so sai ka yi converting zuwa dala. So daga dala za ka yi converting shi zuwa dala, daga nan sai ka tura zuwa account ɗinka na banki ka cire kuɗinka direct ba tare da wani issue ba. So aikin da za ka yi shi ne da ka buga games, akwai abubuwa da yawa a ciki. Za mu shiga cikin bidiyon duk zan gwada muku a ciki. So mu shiga a ciki. So da farko wannan shine group ɗina wanda nake sauke duk wani update wanda ya shafi harkar samun kuɗi a online. Za ku ga gashi nan duka ina posting a cikin yadda ake samun kuɗi online. So don ajiye muku link a ƙasan description sai ku shiga ku duba ku yi joining wannan. So kamar da kuke gani wannan shine update ɗin. So da farko ga link na ajiye a cikin group ɗina. So da ka taɓa akan link ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan ka taɓa za ka jira shi zai ɗan buɗe maka. So kamar kai da baka taɓa buɗewa ba, zai kai ka Play Store wanda za ka yi sauke application a cikin wayanka. So bayan ka sauke application a cikin wayanka, kai tsaye za ka zo ka taɓa ka bashi allowed. Bayan ka bashi allowed za ka zo ka taɓa with login with email, gashi nan. Wannan kamar da kuke gani gashi nan. So sai ka taɓa akan shi. Bayan ka taɓa akan shi, to sai ka sa email ɗinka nan, sai ka danna akan next. So bayan ka danna akan next ɗin nan, zai su tura maka OTP. So bayan sun tura maka OTP, daga nan zai kai ka cikin application. Kasancewa ni already ina da account da su, so zai shiga na yi login ɗin cikin account ɗina. So zai kawo ka waje kamar haka, kamar yadda kuke gani. Wannan shine fuskar application ɗin. Za ku ga cewa buga game ake a ciki kamar da kuke gani gashi nan. So za ka zo kana buga game kuma kana samun coins. Za ku ga coins ɗinku nan yana ƙaruwa a nan. So bayan nan za ka ga wani waje ta sama kamar alaman gwaigwai. So da ka taɓa kansa za ku ga ya gwado muku wajen profile ɗinku. So kamar da kuke gani already ina da coins kamar haka. So abin da za ku lura da shi na farko, za ku ga gashi nan a sama. Za ku ga kana register za su baka kyautan 300,000 coins a nan za ku gani. So sannan kuma nan za ku ga zero balance saboda nan shine inda ka samu kuɗinka. So da ka zo ga inda ka sa maka alaman gwaigwai a nan gashi nan. Na muku wata makinsa. So za ka taɓa akan shi. So bayan ka taɓa akan shi sai ka zo nan za ku ga gashi a wato kasancewa ni na yi referral. Ina da mutum uku wanda suka yi register. Za ku ga ina da 30,000 a nan gashi nan. $30,000 kuma ga wannan coins ɗin yana equivalent to $0.62. So kowane coins 10,000 yana a matsayin dala ɗaya ne, wanda kana kaiwa $10 za ka iya cire account ɗinka. So da ka ga profile ɗinka a nan. So sai ka je ka shiga akan profile ɗinka kamar yadda kuke gani. Za ka zo akan profile, sai ka zo ka taɓa profile photo. So a nan da ka zaɓi hotonka, za ka je album ka zaɓi hotonka sai ka sa. Suna so su tabbatar da cewa wato original mutum ne yake amfani da application, ba wa fake referral ake ba. So bayan nan za ka zo ka saita gender ka sai ka zaɓa mail. In kai mail ne za ku gani gashi nan. Age ɗinka za ka zo ka zaɓa, ga ID naka. So za ka zo ka yi amfani da shi a matsayin referral code. Bayan ka shigo akan profile za ka gani. So sannan ga nickname, ga sauran abubuwa da ku gani ga sunan. So duk sai ku bi ku ciki. So bayan kun ciki account ɗinku zai zamto active. A cikin wannan account za ku ga mutane nawa kuke da shi wanda kuka yi referral nasu kenan a ciki. So abu na biyu, hanyar da ya fi kawo kuɗi a cikin wannan application shine hanyar yin referral. A hanyar game ana samun kuɗi. Za ku ga gashi nan game ne wanda kana yi a wato coins ɗinka yana ƙaruwa a nan wajen gashi nan. Za ku ga coins ɗinku yana ƙaruwa a nan, ga kuma bonus. Za ku ga kuma ga kuɗin da kuke samu a nan wajen. So haka abin yake aiki, yadda za ka samu coins. So bayan nan za ku ga wajen referral a nan wajen gashi nan. So da ka zo inda ka sa maka wannan referral ɗin gashi nan. So za ka taɓa a kansa. Bayan ka taɓa a kansa za ku zo da ku ga inda ka sa muku wato referral link ɗin a nan gashi nan. Sai ka danna a gurin copy ɗin nan. Sai ka yi copy referral code ɗinka ko kuma referral link ka tura wa 'yan uwanka domin su register ka samu wannan bonus da ake samu. So bayan nan
za ku ga referral ɗin da kuke da shi, za ka iya taɓa wannan arrow ɗin gashi nan. So kana taɓa akan wannan arrow ɗin zai gwada maka duk mutanen da kuka yi referral, wato a nan wajen za ku ga gashi nan, gashi nan, gashi nan za ku ga duk wayannan sun shiga sun ciccike profile ɗinsu, shine yasa za ku ga cewa an samu plus 10,000. So wannan shine kenan. So bayan nan za mu dawo baya. So za ku ga wurin message, in kana da wani sabon message za ku ga cewa gashi nan system sun ba ku kyautan 2,000 coins da dai makamancin duk wani reward dai a nan za ku dinga ganin message. To bayan ka samu kuɗinka ya dai ka cire, za ka zo ka taɓa akan nan yadda za ka cire kuɗinka a nan. So bayan ka taɓa akan shi kamar da kuke gani za ku ga gashi ina da 30,000 a nan, kuma 10,000 coins yana equivalent to wato $1. So za ku ga suna cewa saura 70,000 da yi withdraw ɗin $10 a nan. So za ku ga cewa gashi nan invite friends up to 10,000 gashi nan a nan wajen za ku gani. Za ku iya downloading wannan amma ba ruwanku da wannan. So za mu yi focusing a wannan. So bayan nan ka tara coins ɗinka da aka shigo inda aka taɓa maka withdraw. So bayan ka shigo a gurin withdraw za ku ga cewa already na riga da na yi linking wallet ɗina. Za ku ga cewa gashi nan Mate wallet. So dole sai kana da Mate wallet. So ku mun comment a cikin comment section cewa kuna so in kawo muku bidiyon yadda ake saita wannan Mate wallet ɗin. Shine hanyar da zaka bi wato ka yi withdrawal ɗin wannan kuɗin. Za ku ga cewa gashi nan in ragewa ne, in ƙarawa ne ma gashi nan. In kana son kuɗinka ya fi haka za ka iya danna plus kuɗinka, in $20 in 15 ne nan da ka daddanna kuɗinka ya kai. So za ku ga sai wannan button ɗin zai muku green, alamar za ka yi withdraw kenan. Kana taɓa withdraw shikenan kuɗinka zai shiga Mate wallet. Daga cikin Mate wallet kamar da kuke gani wannan shine Mate wallet. So daga cikin Mate wallet za ka tura shi duk wani application na crypto wanda za ka iya cire kuɗinka zuwa local bank account ɗinka na Nigeria. So wannan shine yadda Mate wallet ɗin yake. Za ku ga cewa gashi nan already komai na riga da na yi amma ba balance, zero balance a ciki. Cash out ɗina zero. So in kuna so muku bidiyo akan wannan shi karan kansa Mate wallet ɗin, so ku mun magana a comment section cewa kuna son a muku bidiyo akan wannan. So za a muku bidiyo akan insha Allah. Sannan ina son ku rubuta mun a comment a cikin section shin ka taɓa amfani da wannan application ɗin, ka taɓa cire kuɗi a ciki ko kuma baka taɓa ba. So a next bidiyo ɗina zan gwada muku live withdrawal proof wanda na yi na cire kuɗi, kuma da yadda na cire kuɗin duka zan muku in my next video. So ku samu a comment section kuna so a kawo muku bidiyo, zan kawo muku bidiyo insha Allah. Na gode. Kar ku manta da subscribing, da liking, da kuma sharing, da kuma joining group namu. Duka links suna a ƙarƙashin description. Kai tsaye kana shiga YouTube kamar haka. So bayan ka shigo kan YouTube kamar haka za ku ga link na anan, za ku zo ku taɓa inda ka samu kuma ɗin nan gashi nan. Gashi nan ina gwada muku. So za ka zo ka taɓa akan wannan rubutun. So bayan ka taɓa akan shi zai kawo ka nan. So bayan ka taɓa akai, sorry. So bayan ka taɓa gashi nan zai kawo ka nan. Gashi nan kamar da kuke gani. So a nan wajen za ku ga inda muke ajiye link na WhatsApp group namu da kuma link na registration. Duka a nan za ku ga yadda muke ajiye link namu, ko kuma ku duba a cikin comment section. Duka muna ajiye link. So ku duba a ƙasan description. Mutum bai gane ba zai duba wato a cikin comment section, wato a cikin comment section gashi nan anan. Kana shiga cikin comment section za ka ga mun ajiye maka link a nan wajen insha Allah. So mun gode, mun gode. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.